بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da haduwa a wannan tasha tamu na Mzhr Farin Wata TV. Muna farin cikin sake haduwa da ku a wannan lokaci mai albarka. Kamar da yanda aka saba, yau muna son mu dan tattauna ne akan abin da ya shafi rayuwar matasa, wanda matasa su ne haske da kuma alƙiblan kowace al'umma. Idan kana son ka ga yaya za ka yi hasashen al'umma yadda za ta zamo gobe, to dole za ka kalli ya matasansa suke. Matasa abu ne da ya zamo gidan kowa, kowane dangi da kowane gida suna da su. Shi yasa kula da su kuma dole hankalin al'umma ya dawo kansu. An ce wake ɗaya shi ke ɓata gari ko yake ɓata miya. To idan mutum ɗaya a gari ya ɓaci, mutum ɗayan nan yana iya tasiri ma wannan al'ummar. Ballantana kuma a samu mutum biyu ko uku, ko a samu gungun matasa wanda za a ce su sun zama ba abin da ya dame su da wannan abin da al'ummansu suke so. To abin da dai nake son faɗa a takaice shine yanayin kayan shaye-shaye da kuma kayan maye da za ka ga yara suna yi, wanda ni ban san me amfanin waɗannan abubuwan ba. Duk da wasu suna cewa idan suka sha za su ji su normal, wai za su ji ba abin da yake damunsu. To amma wannan rashin damuwa ai kuma shine damuwa, saboda mutum mai hankali bai kamata a ce ba abin da yake damunsa ba. In dai mutum na da hankali, ya kamata a ce na da wani buri a ransa mai kyau da yake son ya cimma wannan abun, ko da ba zai samu ba, wanda shine bishin na rayuwa da ake son kowa ya zamo na da shi. Amma dai ya zamo tunani mai kyau. Amma a ce kullum tunanin mutum sai dai ya samu kuɗi ya je ya sha abin maye, wanda ni kullum ina faɗa a raina kuma ina faɗa a munasabobi da yawa in na samu dama. A duniya ban ga abu kaman abu biyu ba da ake tallatawa, da giya da sigari. Duk fim ɗin da zaka kalla zaka ga ektan wai abun burgewa ne a ganshi na zuƙan sigari. Duk kuma wani tebul da aka kewaye abin shan zai wahala ka ga ba giya ba ne. To ni ban san wani irin fawa waɗannan kamfanonin suka samu a duniya ba. Ka duba fa kwalin sigari, a jikin kwalin ana wonin ɗin masu sha, amma ba abin da ya dame su. An ce wannan abin in ka sha na iya ta gayyara rayuwanka tun da ƙuruciyarka, amma mutum ya yadda ya sha. Kai, wannan abu da abin mamaki. To muna roƙon Ubangiji kada shaiɗan ya yi nasara da ƙwaƙwalenmu. Wannan abin ba zai rasa gaskiya munasaba da wani darasinmu da ya gabata ba, wanda muka yi akan jahilci. Saboda akwai wani malaminmu da yake ce shugabanni mafi yawa suna yi ma mabiyansu siyasan ta guda uku. Suna ce siyasatu takawif, siyasatu tajahil, siyasatu tajawiyya. Idan aka ce siyasatu takawif, shine ana jagorantarsu ta yadda za su rinka jin tsoron mutane, sannan ana jagorantarsu ta yadda za su zamo jahilai, ana kuma jagorantarsu yadda za a yunwatar da su. Duk wanda ya samu kansa cikin abu ukun nan, to ya zamo kawai Allah sarki, ba zai iya tsinana ma kansa komai ba balle wani. Ga yunwa, ga talauci ko kuma jahilci, ga kuma tsoro. Kaga dai an ce matsoraci ba ya zama gwani kowaye. Sannan yunwa, almajiri ya ce ba ta da hankali. Jahilci ko dama illansa a fili yake. To gaskiyar lamari matasa, muna jan kunnenmu gaba ɗaya. Wallahi shaye-shayen nan ba abin da yake haifar ma mutum in banda ci ba da koma baya a rayuwa. Idan mutum ya fanɗare ya zamo mashayi, kafin fa ka ganar da shi Allah abu ne mai matuƙar wahala. To ba zai iya gane kansa ba ma, balle ya san akwai wanda ya kamata ya amfanar da shi. Yau shaye-shaye ya zamo abin mamaki. Za ka ga yaro yana tuka a daidaita, amma za a gan shi da hoton Bob Marley, wanda Bob Marley nan fa yau maganan nan da nake da mutuwansa ma ya fi shekara 40. Tun da kusan wajen 83 aka ce ya mutu. 83 ko zuwa yau shekaran nan 40 kenan cas.
to wallahi an ce kusan a wannan lokacin ya rasu. Idan bai rasu a wani lokacin ba dai a 80s wani abu ne, a takaice dai ya kai shekara 40 ko kusa da 40. Da haka da yawa waɗanda yau suke koyi da shi za ga ba a ma haife su ba lokacin, amma sun fi ra'ayinsa fiye da iyayensu, sun fi ra'ayinsa fiye da duk wani gwarzo da yake kusa da su. To amma shi gara shi, na farko kaga ba musulmi ba ne, ɗaya kenan. Na biyu, shi shaye-shayen kuɗi ya kawo masa. To amma kai musulmi ne, sannan shaye-shayen nan ba ya kawo ma komai. Sannan idan ka zo kana koyi da irin su Tupac ko su Wizi da dukkan wasu fitinannun duniya, wannan su hanyar samun kuɗinsu ne. Kai wace riba kake samu? Sai dai ka sha ka gurɓata kwakwalwarka kawai. Kaga wannan kafi kowa rashin hankali da asara a wannan duniya. Sun da su wallahi wani abin ma an kaga suna ba da gaske ma suke ba, kuma wannan hanya ita ce hanyar samun kuɗinsu. Amma kai hanyar sai dai zama hanyar tafiyar kuɗinka. Kaga kai kafi kowa rashin hankali. Hatta dabba tana cin abin da zai mata amfani ne. A ce yau ta zo ta sha wani abu a nan bai amfanar da ita ba, gobe ta zo kewaye masa za ta yi. Amma kai da kanka ka san wannan abin baya maka amfani, amma kuma ka sha ka ƙara, ka sha ka ƙara. Wani fa za ga 'yan drug sun kama shi, a je a masa duka, amma in dai aka sake shi sai ya ƙara. Wani ma yana tsaron, za ka ga ya je yana ƙoƙarin shaye-shayensa, wanda wannan abu gaba ɗayansu rauni ne da tunani, sannan ko ba sa jin maganan iyayensu. Za ka ga mutum iyayensa ba sa son abin da yake yi, amma shi ya matsa sai ya yi. Duk yanda uba da 'yan uwa za su yi, sai su haɗa kai da iyayensu mata, sai ga suna ce ba a son ɗansu ne. Don harkar shaye-shaye, ko kana son Allah ko ba ka son sa, ka san mata 100% su suka ɗaure ma shaye-shaye gindi. Abin da nake nufi da mata, ba wata uwa da za ta yadda ubanta abin nan kai uba ya matsa ma ɗansa sai ta ce ba a son ɗan ne. Wallahi tallahi duk wanda ya san wani ɗa da ya gagari mutane, ɗai ne za ga ba da ɗaurin gindin babarsa ba ne. Don haka mata, kuna daɓa ma kanku wuƙa, ko kun sani ko ba ku sani ba. Don da dama mata wallahi mun san iyayen da sun yi iyayensu, amma sai ka je ka fito da yaro, uwa ta zo ta gwale ka, ta nuna ɗanta ne aka tsana. Ko me kai ba za ka yi gwaninta ba. Ɗan tun yana jin kai babansa ne, har sai uwarsa ta riya masa cewa kai ba ka son sa, wanda ba lalle ya tashi fahimtar wannan abin ba sai rayuwarsa ta tafi. A lokacin da zai farga kuma kai ma ka tafi watakila. Ka ga nadama kan nadama, ya yi faɗa da wanda bai kama. Idan kuma 'ya'yan duk suna nan, ɗaya ne baya nan, to wanda baya nan shi tafi ƙauna. Ita dai ta zama wani irin abu daban, wanda iyayen mata na da gaskiya ba haka aka san su ba. Yanzu ka koma cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda mu su ne magabatanmu, da su muke koyi. Dukkan wata mace daga cikin zakakuran matan nan da duniyan tarihi ya rattaba sunansu, ka kalli irin tarbiyyar da suke ba 'ya'yansu.